بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان من حمزه ونفخه ونفسه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum ya al'ummar musulmi. Ni da naku dai kamar kullum Awwal Adam daga nan tashar mai albarka Awwal Adam Latest TV mahangar rayuwa. Daga nan ɗaya sashen namu wanda ke haskawa al'umma hanyar tsira, inda za a gudu tare a tsira tare dangane da ƙauracewa haɗarurrukan da ke ƙarshen zamani domin ganin mun kubuta daga halin da muka tsinci kanmu na ta'addanci gami da kisan rayuka ta hanyar zub da jini, al'amarin da ke yawo a tsakaninmu al'ummar musulmi, inda muke ta kisan kawunanmu tamkar rayukan kiyashi. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala samamme ne shi tun kafin samuwa, shi ya samar da kanshi, ba za ka ce yaushe ya samu ba ko kuma a ina ya samu, ba kuma wani bane ya samar da shi. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba shi da ɗa ko ƙani ko jika ko kuma kaka. Ka sani kai bawa, imani ne kawai naka gami da miƙa wuya bisa abin da ya ce ka aikata. Mu tafi ɗodar akan tafarki madaidaici, mu kuma yi aiki da abin da aka umarce mu kuma hannu da abin da Ubangiji ya hane mu bauta masa da kyautatawa junanmu game da kare haƙƙin juna ba tare da mun zub da jini ba. Kar mu manta, a baya an shafe halittu da dama sakamakon zub da jinin junansu da suka rinka yi. Mu da muke al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce wadda aka roƙawa gafara da rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Zub da jini ba shi ya kamace mu ba, face haɗin kai a cikin duniyar musulunci. Masu saurare na sai ku biyo mu sannu a hankali domin kasancewa da ci gaban wannan al'amari da muka ɗauko muku mai girman gaske. Ko dai ku yi subscribing a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, Awwal Adam Latest TV mahangar rayuwa. A nan ne za ku samu cikakkun ayyukanmu complete. Wannan shiri da muka ɗauko mai dogon zango ne akan wannan yaro matashi, ba ma shi kaɗai ba, har ma da ire-irensa wanda suke aikata kisan kai babu dare babu rana, da ma matasa masu yin tuƙin ganganci wayanda ba sa ɗagawa na ƙasa ƙafa wajen tsallaka titi.